ko ka fahimci kiran Sheikh Zakzaky kuwa? To taho na faɗa maka. Sheikh Zakzaky yana kira ne zuwa ga musulunci kawai. Sheikh Zakzaky kiransa shine a zo a bi Allah. Sheikh Zakzaky kiransa kullum shine a zo a ɗabbaka shari'ar musulunci. Sheikh Zakzaky kullum kiransa shine mu haɗa kai mu musulmai. Kiran Sheikh Zakzaky ba shi da ƙungiya. Haka kiran Sheikh Zakzaky ba shi da kabila. Kuma kiran Sheikh Zakzaky ba shi da mazhaba. Amsa kiran Sheikh Zakzaky kuwa baya nufin ka bar ƙungiyarka. Amsa kiran Sheikh Zakzaky baya nufin ka bar kabilarka. Haka amsa kiran Sheikh Zakzaky baya nufin ka bar mazhabarka. Abin da yake nufi shine ka yarda a haɗa kai musulmi a ɗabbaka shari'ar Allah a inda kake rayuwa. Wato ya kasance littafin Allah shine sama da komai da kowa. Hukuncinsa shine na ƙarshe, kuma wani musulunci, wani abu daga wajen musulunci ba zai shigo ya farraka mu ba, ba zai shigo ya hana mu addinin mu ba, ba zai shigo ya hana mu hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya hallala mana ba. Amsa kiran Zakzaky yana nufin kai mai kishin musulunci ne. Ka amsa kiran Sheikh Zakzaky yana nufin kana jin tsoron haɗuwarka da Allah ba tare da wani uzuri ba. Kuma amsa kiran Sheikh Zakzaky yana nufin tsira gobe kiyama. Don haka za ka iya amsa wannan kiran nasa kuma ka ci gaba da izalarka. Za ka iya amsa wannan kiran nasa kuma ka ci gaba da ɗariƙarka. Za ka iya amsa wannan kiran nasa kuma ka ci gaba da ƙadiriyarka. Za ka iya amsa wannan kiran nasa kuma ka ci gaba da ƙur'aniyinka. Za ka iya amsa wannan kiran ka ci gaba da ƙungiyancinka. Abin da ake so shine mu ji tsoron Allah a komai, mu bi dokokin Allah, mu bi tsarin Allah. Wannan shine kar ka daɗa kar ka ƙara. A ƙarƙashin wannan kira nasa babu tauye haƙƙin kowa, babu hana kowa fahimtarsa. Za ka yi fahimtar ka, ni ma zan yi tawa, kuma shi ma zai yi tashi. Za mu gaya muku dalilin da ya sanya aka ɓangarantar da wannan da'awa ta wannan bawan Allah a zamanmu na gaba. Mun gode.